Hausawa kan ce shi dai ilimi kogi ne, kuma fahimta fuska, sai dai kullum addu'ar mu ita ce Allah ya mana muwafaka. Jiya ne muka samu labarin wata budurwa wacce haka sakit ta ce ta tsinci kanta a tsakiyar harabar hukumar Hizba ta jihar Kano. A ƙarshe da aka tsananta bincike sai masana da malamai a hukumar suka yi ittifaƙin cewar sarukul jinni ne ɓarayin aljanu. Wai su ne suka yi sibar na bayyan wannan budurwa daga can garin su Bauchi suka kawo ta Kano kuma suka rasa inda za su aje ta sai a cikin hukumar Hizba. Kaga shi kenan faduwa ta zo daidai da zama kayanta ya tsinke a gindin kaba. Ko da yake wasu na cewar wannan abu ai ikon Allah ne wai na kwance ya faɗi. To amma a take wasu shehunan malamai a hukumar ta Hizba suka ɗaura alwala suka kama kan yarinyar suka shiga karanto ayoyin ruƙiyya. Kuma abin ba wuya wai kiɗan ganga da lauje. Nan take sai wata aljana wacce ake zaton aljana dunguzu ce ta bayyana akan wannan budurwa. Haka ma a shirinmu na jiya mun kawo muku batun wani shehin malami wanda ya yi wa matashin nan mai haushin kare ruƙiya. Shi ma kuma sun yi sa'insa da aljanin da aka ce ya bayyana akan wancan matashi mai kukan kare. A take kafirin aljanin ya bayyana har ma kuma malamin ya musuluntar da shi. Ya karɓi kalmar shahada. To amma kuma fa ƙaulanin malamai na barin mutane a cikin duhu dangane da batun aljanu, bori da kuma ruƙiya. Alal misali, ‘yan bori na mu'amala da aljanu su sarrafa su har ma a wasu lokutan a cewa na ya auri aljana. Ka kuma su ma malaman ruƙiya na yin irin tasu mu'amalar da aljanu, amma tasu mu'amalar ta tsaya ne akan magana da aljani ta jikin mara lafiya, a buƙace shi ya fita ko kuma a ƙuna shi. To mai sauraro, wataƙila za ka buƙaci dalilin yin wannan dogon sharhi akan ruƙiya da aljanu da kuma bori. Dalili dai shine yadda ake saka mutane a duhu, shi yasa ma suka so a yi warihan mu fassara da babban baƙi domin kowa ya gane matsayinsa. Domin kuwa malamai da dama na cewar zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a magana da aljani ta jikin mutum da sunan wai ruƙiya. Illa dai annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi addu'a ga waɗanda aljanu suka shafa ya kuma yi tofi a cikin ruwa sun sha sun warke. Amma batun magana da aljani ta jikin mutum mace ko namiji ba komai bane face su dabaru, kuma tsakanin masu irin wancan su dabar da sunan ruƙiya da ‘yan bori da ake yi wa girka malamai sun ce ɗan juma ne da ɗan jimmai. Dr. Muhammad Tahar Adamu Baba Impossible malamin addinin Islama ne kuma mai nazari akan abubuwan da suka shafi bori. Ya ce babu wani ingantaccen hadisi da ya tabbata cewar ma'aiki ya yi ruƙiya irin wacce ake yi yanzu, a yi magana da aljani har ma a kai ga dukansa. Mun faɗa mun kuma faɗa, ruƙiya halacce annabi ya yi umarni a yi, amma ya ruƙiya take ita ce ka yi tofi da sunan Allah ko da Alƙur'ani ko da wani sunaye kyawawa na Allah ka tofa akan mara lafiya Allah ya bashi lafiya. Wannan halal ne, annabi ya yi umarni a yi, kuma malamai sun yarda ana yi. Amma a yi magana wani ya fito ya dinga cewa aljani yana magana ta bakin mara lafiya, wannan annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, malaman duk duniya ba wanda iya yarda da wannan. Don haka bori ne, ko dai ka yarda abin da yan bori suke yi gaskiya ne ka shigo da wannan, ko ka bai yarda wannan ma ita ma ƙarya ce. Don haka ba a magana da aljani ta bakin mara lafiya, sai dai gigi cewa ta mara lafiya ko wani tsafe-tsafe can a yi abin da za a yi, amma a yi ruƙiya da sunan Allah a karanta Alƙur'ani, fito aljani ya fito yi magana, ba a wannan, babu shi addinin musulunci. Mun kuma kalubalanci tun a wannan taron da kuma tarurruka da muka yi a jami'a, mun kalubalanci duk wanda yake da wata hujja ta hadisi ko ta nasi da zai nuna annabi ya yi ko sahabbai sun yi ko gashi ya zo da shi, har yanzu ba zo da shi ba. To amma ga malamai masu ruƙiya irin su Dr. Abdullahi shugaban cibiyar magunguna da ruƙiya ta ɗan fodiyo ya ce babu ruwan biri da gada. Don haka tsakanin ‘yan ruƙiya irin nasu masu magana da aljanu da ‘yan bori babu haɗi, domin hanyar jirgi daban ta mota daban. Shi ma kuma ga ra'ayinsa. Ita ruƙiya asalinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun lokacin da aka yi masihiri, wanda wani bai hudu labai da ya masihiri, Allah ta'ala ya kuma malaika Jibril ya zo ya karanta masa ruƙiya. Shi kansa manzon Allah kenan. To sai wannan sihiri ya warware kuma ya samu lafiya, har ma aka tono sihirin a cikin rijiya. To shi kansa ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ya yi sha karanta ruƙiya wa marasa lafiya daban-daban. Akwai hadisi ne a labiyar marata lokacin da ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam zai tafi aikin hajji, wata mata ta zo masa da yaron ta ba shi da lafiya, ta ce ya kai ma'aikin Allah wannan yaron bala'i ya same shi, mu ma bala'in ya shafe mu, ana make shi a kullum yana faduwa fiye da sau 100. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kawo yaron, sai ya bude gadon bayan yaron. A nasin hadisin fa hadha yadribu zahrahu, sai ya ringa dukan gadon bayan yaron yana cewa ihsa adu wallah, fita kai makin Allah, fita daga cikin sa, ana rasulullah, ka sani ni ma'aikin Allah ne. Kaga nan manzon Allah yana magana da aljini ne ai. Masauraro wannan muhawara ba a nan za ta tsaya ba, don haka ku
tara a shirinmu na gaba don jin haƙiƙanin gaskiya. Shin magana da aljanu ta inganta ko kuma kawai nau'i ne a nau'ikan bori?